alƙali ya ce faɗa mana gaskiya dai. Jatau ce gafarta malam, har wannan abin mamaki ne cikin ikon Allah wanda ke da iko bisa kan komai, mai raya matattu ya kashe rayayyu, mai arzuta matsiyata ya tsiyata ma'azurta. Alƙali ya ji haka ya ce haka nan ne. Jatau ya ce to in kuma kuna tsammani ƙarya nake bari in kwaso 'ya'yan karnukan nan in kawo su nan da na ya ruga ya kwazo ya zuba su a nan tsakar mutane. Kun halin karnuka wajen iya shaƙar wari da ajiye su sai suka shaƙi warin ɗan sanda suka koma gabansa suka ji daidai da ƙanshin mutumin nan da ake zuba musu abinci bisa rigarsa. To dama suna jin yunwa sai suka fada ɗan sanda da sunsune wai ko sa samu abincin da suka saba. Daga nan aka sai duk majalisa suka yi salati, kowa ya ce sun gane uwansu. Tsakanin ɗa da mahaifi lalle abin yana da girma. Alƙali ya dubi ɗan sanda ya ce sai ka je ka sa malamai su taimaka roƙo ko Allah ya sa su koma mutane. Suka sallama alƙali ɗan sanda ya kwashe karnuka a hannun riga. Da isarsa gida sai ya gaya matar duk yadda aka yi sai ta kuka ba ci ba sha. Mijin ya ce lalle Allah ya isan da Jatau ya mana ne ya fara kama mu. Ke dai kika ce kada ba shi kuɗinsa. Tashi abin da kika ja mana lalataccen wofi a zalima, ina tare da abokina kika sa na ci amanarsa. In ba zuwa muka maida masa da dukiyarsa ba muka tuba, lalle har mu ma da kyar in ba mu koma karnuka ba. Suka tashi suka ɗauki kayan Jatau duka suka ɗunguma zuwa gidansa, suka faɗi gabansa suna zafi suna tuba. Ya karɓi kayansa ya tafi ya kawo musu 'ya'yansa ya ce ga 'ya'yanku nan mutanen wofi masu cin amana, dama dabara ce ne don samu nawa kayan, Allah wadanku. Suka tashi zabu duk kunya ta rufe su, suka yi ta mamakin wannan fasaha ta Jatau. Da labari ya bazu cikin gari da aka tazan musu da dariya da shakkiyanci har suka kwashe kayansu suka bar garin. Mutane suka ce kai lalle mun saki da al'amarin duniya komai abin da mutum da yake ciki lalle wanda ya fi shi. Gaba da gabanta mai bango ya ga haƙorin ƙwazana. Waziri na kare wannan labari sai ga motar surka ta da mutanen nan da aka ce har da waɗanda aka samu makizu shi da katta mutanen sarai. Da aka tambaye su da fari suka tashi yan mutsu da suka ga sarkin surka ya fito musu ta bayan gida zai za a yanka su, sai ɗaya daga cikin su ya tona duk abin da aka zo da dogon yaro da shamaki, aka samu da duk abin da dogon yaro ya faɗi ya tabbata haka nan ne. Sarkin surka ya sa aka sake ɗaure su duka, ya ce a mai da su surka sai ya zo ya san abin da zai yi musu duk da barayin nan. Aka ɗunguma da su, mutane suka dubi Waziri Aku suka yi tafi suka durƙusa gaba ɗaya suka gaishe shi. Sarkin surka ya dubi Sarki Abdurrahman ya ce ni dai yanzu Waziri komai ne masa nan duniya wajen godiya ban biya shi ba, wani al'amarin ma dai ya fi gaban ai godiya. Labarin Waziri Aku kuma ya ƙara watsuwa cikin ƙasashe. Sarakuna suka yi harama koma masaukinsu. Sarkin surka ya ce banda gobe da in Allah ya so yadda na gaya muku ɗazu jiyo fa zan tafi gida ga abin da ake ciki. Kashe gari yau da aka da sarkin surka ya ce Waziri Aku ka ce fa za ka ba mu labarai masu faranta zuciya, ka fara wani mai daɗi je dan Allah ci gaba kuma yau din nan da mai daɗi irin wancan. Waziri Aku ya ce har waɗanda suka fi shi ma kana so ka sha. Sai ya fara iya gani iya kyalewa. Wata rana wani maharbi yana yawo sai tarar da wani maciji dutse ya danne shi, yayi ya kubuce kasa. Da macijin ne ya ga maharbi sai ya dube shi ya ce in kana kaunar ka gana da ma'aikin Allah wannan mutum ka tsare shi ne daga halaka, kai ko Allah ya saka maka da alheri. Maharbi ya ce ba fishe ka ba nake gudu, halin ku na halittar duniya nake jin tsoro, ai muku rana ku kuyo mutum dare. Maciji ya lankwasar da kai ya ce subhanallahi, bawan Allah ya za a fara wannan aiki, haba Allah ya sauwaka. Maharbi ya ce to tunda kai alƙawari ba ka cuta ta bari in taimake ka, ai kowa da ranarsa, ban san inda Allah zai nufa kai kuma karama mun ba. Ya sa hannu ya ɗauke masa dutse, cire dutsen nan ke da wuya sai ya nufo shi bugu zai sare shi. Ya sa wani tsumman gwadon ya tsare shi ya kai gwadon sara kaf. Maharbi ya ce daga sai kake yi ko wasa? In wasa kake yi da ni don Allah bai, irin wannan wasa ban gane masa ba. Maciji ya ce wasa bai na, to bari ka ganin wasa nake yi. Iyayyar da ke tsakaninmu da ku yan adam har boye take, ainihin ido na idon mutum sai sara. Ya sake kai masa sara kaf ya tare da zani. Maharbi ya ce tuna yadda muka yi ka alƙawari ba za ka cuce ni ba, ashe haka halin yan duniya yake yanzu. Maciji ya ce to ko da yake na yi maka wannan alƙawari, ai ka san da mai hankali ya ji haka da gare ni ya san bata kai ciki ba.
ko cikin littattafan ku na mutane ko ma ai an yadda idan mutum ya ga mutuncin ya halaka shi tun bai cuce shi ba. Ka san ku tsakanin mu da ku kamar wuta da sabi in akwai aminci. Maharbi ya ce duka abin nan da ka faɗi bisa hanya yake, amma ina roƙonka abu guda. Maciji ya ce menene? Faɗi mazan jin na iya. Maharbi ya ce yadda ka gama ni da Allah har ne da na tsirar da kai, ni kuma ina son kai kuma dan Allah ka yarda mu shiga daji mu samu alƙalai uku su mana shari'a. an sun ce shari'a ta bayar a kashe ni ka kashe ni, an sun ce shari'a bata bayar a kashe ni ba ka kyale ni. Maciji ce ya da tafi ya shiga gaba, maharbi na biye. Da abin nan maharbi ba shi da ko sanda balle baka, duk ya ajiye su cikin bukka gonarsa. Ba shi kuma da damar ya karya dan kada maciji ya gane abin da zai ya riga shi. Suna cikin tafiya sai suka gamu da wani tsohon doki. Maharbi ya bayyana masa yadda suka yi da maciji, ya kuma tambaye shi abin da ya gani a cikin wannan al'amari. Doki ce ba wani abin da na gani sai maciji ya cinye ka. Ai ku mutanen yanzu ba ku kula da ai muku rana ku mutun dare ba. Ni da sa'a nan na tsaka karfi na wajen wani bature nake, yasa ni cikin su kuwa. A lokacin nan daga in ciwo masa fan 50 sai in ciwo masa 100. Mun tafi filin su kuwan nan, an na dubi nisan wurin sai in yi kamar ki zuwa. Sai tuna da azabar kaimi da bulala. Ka san filin nan komai karfin mutum in yi kuwa na wancan gefen baya ji. Duk da haka sai dai in jure in ta gudu kamar raina zai fita. Baturen yana bisa dawa sai bugu na yake yi, yana suka kamar bawansa. In dai tattake sai na wuce saura. A lokacin nan fa baya san abin da zai taba ni ko kadan, ko dan hakki ya gani ya liƙe min a gashi sai ya cire min. In ne dauda ya sai sabulu ya sa wani bakin mutum maketaci ya je rafi ya mun wanka. Yana fita da ni sai ya haye ya je cikin daji ya ta sukuwa da ni a banza, ko yana morewa halarsa dan baturen baya biyan sa kudin aikin sa sosai. Bayan ya gaji ya wanke nan fitafes, abinci ko sai irin wanda nake so ake bani. Kaga duk kudin nan da nake ci masa wajen zukuwa bai ishe shi ba, sai da yasa ni cikin wani irin aikin banza. Sai su hawo mu su dauki sanduna su rika bin wani makodi suna bugu, amma makodin ne ya samu kafarka sai kai kamar ka ce wayyo Allah da zafi. Da yawa ana cikin yi sai wani ya rafka maka sannan. Kaga yanzu dan ya ga na tsufa ya kwa bubbuge min kori, ya zude ni sarai har bana iya ci wajen sukuwa, sai ne ma yake kashe ni. Wayan huta ko an taba hutu da mutuwa uku. A nagaran na ya jawo bindiga sai na sheko, ka ji mutuncin yan adam. Maciji ya ce wa mutumin, kaga wannan alƙali waje na yake, mu ci gaba mu ji na sauran biyu. Za su wuce. Doki ya ce maciji me kake jira da shi? Ya ka dan ga maka tarihin su, ka san kunne ya girma kaka. Maciji ya tsaya. Ta ga da mutane ba su gane dabarar yin gari su gina gidaje su benaye su shiga ciki ba, cikin da suke zaune tare da kakanninmu. Abinda namun daji ke ci shi suke ci. Sannan da kirinkinsu na mutane ba sai ɗaya samu wani katon dutse waye je wa dan manyan dawa har ya fasa masa ido. Da manyan dawa ya ga haka ya ce namun daji su bazo duk inda aka ganshi a kashe shi. Da kakanninmu suka ji haka sai suka neme shi suka tsegunta masa abin da yake ciki dan an zai boye. Ka san mutum ba wanda ya fi shi tsoro, sa'an nan kuma ga mugun aiki. Da sai magana nan ta ruda shi ya durkusa kamar da lalama, ya roki kakanninmu su boye shi. Ya dauki alƙawarin komai suke so yayi musu. Suka kai shi gida suka boye. Suna nan da yaga kamar za a gane shi, ya rarrashe su gudu su koma wani wuri. Suka yadda suka tashi. Ya dauki ƴan kayan su suka koma wani dawa, suka samu wani fili, ya nemi ganyaye musu bukkoki. Shi ko da sauran ƴan danginsa suka tsaya daga waje suna gadin su. Kaga yanzu dan tsananin butulcin su na yan adam da suka ga sun yi karfi sun kuma fi kakannin mu yawa, sai suka kore su daga cikin bukkokin nan, su suka mai. Kakannin mu suka zo su koma su ga manyan dawa, suka ga ko sun koma ba za a yadda da su ba, dan kurar su ta riga ta yi kuka akan munafunci. Saboda haka suka dangana bisa ga wannan hukuncin Allah, na gaba ya koma baya. Dubu dan Allah yanzu in ba dan mutuncin yan adam ba, bawan mu na gado ya ce wai shi zai tura min asiri haka har ya dauko bindiga wai zai harbe ni. Ka sai inda abin shari'a ne muna da iko mu sayar da yan adam mu ci abinci. Maciji kama hanya za su wuce, doki ya waiwayo ce baka san wani abin haushi ba kuma. Maciji ya ce me? Doki ya ce wai ashe duk kyale su da muka yi suna wahalshe mu, amma ne suke tsoro ne, ba su san mun kyale su da mu more su bane. Kaga yanzu dole ko ana ruwa sai su fita su yi mana ciyawa, su yi noma su ba mu hatsin mu ci, in sun ki kuma mu kama su ɗaiɗai mu sayar, halal dai ne. Ya dubi mutumin ne ya ce dan Allah dube shi ya yi zai ka ce mumini amma batitin sa ya fi shi.
ya juya ya kama hanyarsa yana cewa ku kare can, an dai ga maka gaskiya kaki, wai kai san shari'a, ka san dai kowa ya bar naman kura ba zai sa kura ta bar nasa ba. Maciji ya shige gaba, mutum na biye har suka tarar da wani biri kan itace. Daga nan sa maciji ya sa baki kira shi, da ya zo ya kwashe duk abin da ya gudana tsakaninsa da maharbi ya gaya masa. Biri ya ce a cikin wannan har sai ka tsaya neman alkali, har awa ka san mutum ba, dube shi ba da kyau ka gani, duk duniyar nan akwai wanda ya fi mutum butulci. Dan uwanmu ne ba, an halicce shi da kaba hudu kamar mu, dan tsananin rigima kage yadda ya tsige bin na gaba ya riƙa yawo bisa na baya. In ka duba fuskar sa tsaye, ka duba tawa, haka lalle akwai dangantaka tsakanin mu. Duk cikin dabbobi ba mai kai irin namu sai mutum. Duba hanci na da hannuwana, ka duba nasa. Amma yanzu ba tsakanin mu ba ko gaisuwa. Da manyan dawa zai yadda zai mu gama kanmu mu fada mutane duk malaka zo mu shige benayen nan nasu mai ta cin duniyar mahuce. Biri ya sake duban mutum ya ce, Allah wadanna kai lalace, dan Allah ya ka kona gashin ka haka, ina wuciyarka. Wannan akwai girinki, duk fada sunan mu ɗaya biri, amma kaga shi ya ce ya rika kiran zawai wani abu wai shi mutum. Ya harare mutum ya ce faɗa nema mumunin kare mai cizo. Kada tsaye da ku, in kana kashe shi ka kashe shi da wani zan azani, yaji da kwarin miji. Kaji dai an ce kashe macucin ka tun bai cuce ka ba, ya faɗi cin yayin itace abinsa. Maciji ya dubi mutum ya ce to yanzu ba alƙalai biyu kenan wajena, sauran mu ɗaya a zartar da hukunci. Idanun maharbi suka cika da kwalla ya ce mu tafi gaba, Allah ya kyauta. Suna tafi, maharbi na kirfa abin da zai wa maciji ya rasa. Sun ƙara gaba kaɗan sai suka gamu da kare, da hango shi maharbi ya ce ya kai wannan kare, dan Allah ka zo ka ji wannan al'amari. Na yawo na sai na tarar da wannan maciji dutse ya danne shi, yayyayi ya fita ya kasa. Ya gama na da Allah in taimake shi, na duka na cire dutse ya fito. Kaga da ya fito sai ya ce wai ba wanda zai sara sai ni, dan Allah fa kaga an ta san ma gaskiya wurin nan. Da kare ji zai ce in kuna zo muku shari'a sai mu koma an ga yadda ka same shi, dan bai kamata ba alƙali ya shari'a sai bisa ga abin da ya kyauta ganin sa, ko ku ya samu adalai da suka shaida. Mutum ya ce gaskiya ne. Suka dunguma su duka uku zuwa wurin dutsen nan. Da suka isa, kare ce wa maciji kwanta yadda ya tarar da kai. Maciji ya kwanta, ya kuma dubi mutum ya ce kai kuma mai da dutsen yadda ka tarar da shi bisan sa. Maharbi ya ji dutse ya ji babe da maciji. Kare ya dubi maciji ya ce haka ya same ka? Maciji ya ce kare ya ce to zauna nan har Allah ya kawo maka wani wanda karambani ya masa yawa ya fidda kai. Suka wace suka bar shi na ya mutu. Maharbi ya ta murna bisa ga wannan hukunci na kare. Shi yasa yanzu maharbi bai gama kowa ba da kansa. Da ka buga masa kare gara ka buga masa da. Dole ya kare wannan labari dan dadin zai sarkin sarki ya dauko jaka guda ya bashi. Da hali ya ga haka sai ce au, ni ma abin da yasa aka kada ni ai dan ba koma wajen almara bane. Waziri ya ce ita kariya, hali ya ce imana. Waziri ya dubi sarakunan ne ya ce goban Allah ya zo da almara za mu cika labarin mu. Allah ba ku nasara. Kai ko sarkin sarkan kana son labarai ka je gida ka huta, kaya ko ban zo har can garin ka an mun kare shi anan haraji in ga maka labarai sai ka gaje. Ka gare su nake, ubangiji ko bai hana mun kwakwalwar tuna ba. Mutane suka wace suna Allah kai mu gobe. Da aka koma gida har ya ce sarkin sarka gobe Allah ya baka nasara, kana shirin ganin inda gunin rawa zai fadi. Sarkin sarka ya ce Hazi dan Allah raba kanka da wuya. Hazi ya ce in kana tsammani ba a nake, Allah ya kai mu goben, ai ka gani da idanunka. Sarkin sarka ya ce to amin. Rana ta ƙarshe, kashe gari duk mutane suka yi ta ɗokin azahar ta yi su tare a ƙofar gidan sarki su ga abin da zai auku ga wannan rana ta ƙarshe. Tunda rana tsaka suka taru, sarakunan nan kuma da azahar ta yi suka zo suka ume suka ragu ana ta yi musu figini. Da kowa ya kintsa, sarkin sarki ya dubi wazira ku ya ce bismillah ku. Wazira ku ya dubi Hazi ya ce kai kasan irin almarar da kake sanyi sai ka fara mu. Hazi ya ce to ka saurara, bisa rai kasa rai tsaka dabara me kenan. Mutane suka dauka gaba daya ko mu ai mun san wannan tun muna yara, doki da zuddi. Wazira akwai amsa ya ce ta mai dokin ba. Hazi ya ce dama na fara da wannan dan ga irin kamun ludayen ku ne, amma ga wani wannan abu ne gashi da rai amma ba ya cin abinci, in babu shi mutane zai su gaba wai in yayi yawa su tsane shi. Gashi wajen fada yana iyakar kokarin sa wajen taimakon mutane, amma su ba sa kaunarsa, kullum sai ne ma suke su kashe shi. Sauran mutane suka yi shiru suka rasa yadda za su amsa masa. Sai wazira akwai ya farat da baka ya ce Allah sarki, karaman sani kokumi
ita kumbar kana tsammani ba ta cin abinci? ga ba za ta yace ka fara irin magana taka ba, to ina ka taba ganin kumba na cin abinci? Akwai ce in ka ce ba ta cin abinci to me yasa an mutum ya mutu ita ba ta ci gaba da girma? Jinin mutum ai shine abincinta. Har yace ka fara ba, ina ka taba ganin an tone matacce balle ka lura da kumbarsa? Wazira ku zai ƙara bashi misalai sai tuna an ce inda jahilci ya kauce sakarci ne wani ya zo ya ce zai nuna ilimi. Saboda haka yace to gaskiyarka na zo ne rabkana, amma na ce ko dai an amsa maka tambaya. Har yace ni tambaya dai ka karba. Wazira yace to madalla ci gaban mu je. Har yace to ga wata rana wani mutum wai mai na langa yaje wajen wani malami yace Allah ya gafarta malam, ina zaune cikin garin nan amma duk kowa ya tsane ni saboda mugun hali na rasa yadda zan yi ji dama saboda haka ina zo ka zaban man daya wanda ya bari dan bana iya barin biyu. Malami yace fade zumuji. Mai nan ga yace malamin na farko dai yana da kwadayi kuma ko na goye bai bi ruwa ba, yana sata in kuma ana neman gwanin iya hada husuma tsakanin jama'a ka same shi ka huta. Yace makirci ko koma ta sa ba shi lafiya, gashi makareci kai karewa ma yace har tsafi yake. To cikin waɗannan wannan hali ya kamata malamin ne yace bari. Wazirin sarka yace makirci, Galadiman gari yace sata, sarkin sarka da sarki Abdurrahman da alƙalan su suka ce tsafi. Wazira akwai murmushi yace wannan ma sai an tsaya wani canke kowa yace shi lalle gaskiyarsa. Suka ta bada yan dalilan su. Har ya dubo Wazira aku yana kada kai wai shi yayi abin kirki. Wazira akwai ce ina mamakin wannan irin tambaya da kai yanzu mara kan gado. Na ga ka fita daga cikin almara ka koma hadisi, mu ko baka ga mana hadisi zaka yi mana ba balle mu zo maka da sadaka. Mutane suka fashe da dariya. Hadin yace je ka ga hadisin ne, faɗa amsar mu ji. Wazira akwai murmushi ce wannan ma sai an tsaya wani tunani, su ma da kaje sun kuskure gaba ka amsa, dan ba zai tsammani ga hadisi ka koma bane. Mu dai iyakar sanin mu ba abin da yafi kyau a ce ya bari sai ƙarya, dan in ba gama da ƙarya ba duk abubuwan nan da aka faɗi ba sai ba. Har ya ko sarki Abdurrahman yace ina misali, ka tsaya da cewa ba yiwuwa ai ba misali bane. Wazira akwai yace inji ya ce yana da rowa, to idan an roke shi wani abu yace yana da shi kun ga alama ya hana. Mutane suka ce ba safai bane zai yi ya hana. Wazira akwai yace kun ga barin ƙarya ai ta sa ya bar ruwa kenan, to kuma idan ya je sata da isarsa zai faɗi gaskiyar abin da ya kawo shi, kun ga alama bari ya sata. Mutane suka ce lalle dai gaskiyarka. Kuma da matsawa suna da gaskiya, mutum ya tashi kawai yana yawo cikin daji daga ya ga wani tsohon kore sai ya daura masa fari ko saki ya share karkashin sa ya zuba rairayi ya ce shi zai bautawa. Har kaga wata rana in ya zo wajen koren na ya koma sai ya ce wa mutane kore ya ce ai kaza a bar kaza. Gaskiya ya wannan. Mutane suka tafa wallahi Wazira akwai duba Hazir yace ko na yi kuskure ne? Hazir yace kai daidai. Wazira akwai yace to sake wata tambaya. Hazir yace wallahi dama ni iyakatawa kenan masu wuyar, tunda ku ka gane zo duk sauran ka gane, kai kuma tambaye mu ji. Mutane suka bingire da dariya. Wazira akwai gyara fafike ce to madalla gata ba, akwai wani azalimin sarki wanda shi ko yaushe wani ya masa laifi in ya so ya kashe shi sai ya ba shi wani abu da ba yiwa, yace in ya kasa sa'an nan zai samu hujja kashe shi. Ana na haka ran nan zai wazirin sai wata sabul da baka ya koyi ka tobara. Haka zo aka ga sarki. Wannan sarki ko ba a taɓa masa laifi ba ya kira mutumin da ya laifin ya ce na yafe maka, ko kuwa je ka sai ka ƙara. Shi ba abin da ya tsare sai dai kullum da gamo da kasa. Har ya ce ba almara kace za ka gaya mana bane, na ga ka tsinke akan ba da wani labarin da ba kai ba gindi. Dogara suka harare Hazir suka daka masa tsawa. Iladab ba da tsaranka kake magana ba, da waziri kake magana. Waziri akwai ce ku kyale shi ai wasa yake. Ya dube shi yace gajan hakuri shi kawo mai aka shuka. Sarki Abdurrahman yace ai gaskiyar Hazir in ba haka aka ce maka ba har na azata baka faɗa abin da zaka faɗi ba, kai ko baka bar mu mun yi tafiyar mu ba. To dan Allah faɗa abin da zaka faɗi, in ko labari za mu yi mu san abin da muke ciki. Waziri akwai ce da aka tsegunta a sarkin na abin da wazirin sa yace sai sa aka kira shi ya ga masa ya ji abin da yake faɗi. Yace masa kuma goban ya fito majalisa yana son ya tarar da waziri gashi tsaye gashi zaune gashi yana kuka gashi yana dariya gashi da tufa gashi tsirara duk gaba ɗayanta.
yace in ku ya tarar da shi cikin wani hali ba wannan da ya faɗi ba zai kashe shi. To wa zai iya gaya min abin da wazirin nan zai ya kubuta daga halaka? Hazir yace kai waziri, ko dujale zo ba zai iya fidda wazirin nan daga halaka ba, inda zai yayi waɗannan zai kubuta. Ba wani abin da zai dangana ga Allah, abin da ya nufa da bawansa shine mai kyau. Mutane suka ce wallahi gaskiya ka Hazir ba shi da wata hanya da ta wannan. Wazira akwai sa baki gyara gashin zai ce abinda kuka ce ba makawa gaskiya ne, amma ku bani gari da ku je. Sarkin surka yace an baka. Wazira akwai ce abinda zai ya kubuta sai ya riga harsa ya sa ta ita kaɗai ya samu albasa mai yaji ya kifa turmi ya hau ya zauna. Sa'an ne ta cin albasan ne yana dariya. Hazir ya ce to me kinan yi, ban ga hanyar kubuta ba ta wannan dabara. Alƙalin sarka yace ba ku gane ba, ai kun ga in ya zauna bisa turmi kowa ya hango shi zai tsammani tsaye yake. Hazir ya ce gaskiyarsa a wannan, amma to menene kuma na cin albasa? Sarki bai ce yana son warin baki ba. Alƙalin sarki ya ce ashe kai dai baka da lura, in yana cin albasan nan mai yaji ai ka san lalle yayi hawaye. Idan ku an kai ga da hawaye ai magana kuka ta kare. Dama menene kuka an ba hawaye ba? Hazir ya fara da ce har sako mutum baya iya rigar ta je kasuwa da ita kadai, ba wando ba bande. Ka san ko dan mutum na sanye da ita kadai lalle tsirara yake. Sauran mutane suka buye da dariya suka ce ai ko baka faɗi ba, wannan kowa ya sani. Wazira akwai duba Hazir ya ce kana ɗaya kuma ga wata rana waɗansu mata zo uku suna ɗiban ruwa sai ga wata tsohuwa ta zo bakin rafin. Ta tsaya ta roƙi su san mata ruwa kaɗan ta sha. Suka ƙi bata tai suka ƙi. Bi daga cikin su da suka ga ta dame su da roƙo sai suka hau mata da zagi. Gudar ta ce ku ba zaginta, ruwa dai ne ba mu bata, in mutuwa za ta je ta mutu. Tsohuwar na ashe tana rikida sai ta dubi matan nan ta ce duk ku rikida ku zama tsiranta ba. Wata rufe baki ba zai ga su duk uku zai rikide sun zama tsiranta ba masu kama ɗaya a jere. Tsohuwa ta sa kai za ta wuce sai ta tuna ɗaya daga cikin su ta hana zage ta. Saboda haka ta waigo ta ce wa tsiro ɗayan nan, ke waccan da kika hana zage ni na yi miki nasiha guda, da magariba ta yi za ki zama mutum ki je ɗakin ki kwana, da an yi kiran asalatu ba za ki san yadda aka yi ba, sai ki ga kin zama tsiro kin koma nan bakin rabi tare da yan uwanki. To dan ya ta tafi, magariba na yi sai wannan matar ta ga ta koma mace, ta tashi ta nufi gida ta ga mijinta da abin da ya faru. Mijin ya bakin ciki matuƙa, suka zauna kan haka. Da dare ta zama mutum, asalatu na yi ta koma tsiro kwana da kwanaki. Ana ran nan sai ce mafarki an ce in kina so ki zama mutum koyaushe sai ki ga mijinki da hudowar ranar gobe 1 ga Rajab ya tafi bakin rafin ne ya tuge tsurin da kike rikida. Kun ko aka kuskure wannan rana sai kuma baɗin ta kewayo. Ko da ta gama wannan mafarki sai ta farka ta tada mijinta ga masa. Asalatu na ta zama hore ta koma, shi ko mijin ko da ya ga rana ta kunno sai tafi bakin rafin wajen da ta masa kwatanci ya tarar da tsiran taba uku yadda ta gaya masa. Kasu dukkan masu to ya zai iya gane matarsa? Sarkin sarki ya ce matarsa dai tunda ya kuskure wannan ai kuma zai haƙura zai bari. Haka ya ce wannan magana dahil ce. Waziri ya fashe da dariya ce to kun ban garin kun kasa. Sarki Abdurrahman ya ce an baka. Waziri ya ce sai ya sha tsiran ya ji wanda ba shi da raba gare shi, to matarsa kenan sai ya tumbuke ta. Haji ya fashe da dariya ce me kake nufi da yaji mana raba? Waziri ya ce ba yanzu da asalatu suka rabu da tasa matar ba, to ko da yake ta koma tsuru ai ka san raba bata saukan mata ba dan ta gama sauka ta dawo. Mutane suka dauka gaba ɗaya gaskiya ka wazirin wazirai. Waziri akwai dube zai ce to kuna biyu, wacce dabba ce kuma ga ta da rai amma ba ta motsi? Sarki Abdurrahman ya ce iyakar sanin mu ba wannan dabba nan duniya, dan dai gari mun baka faɗi muje. Waziri akwai ce kwai da aka kusa kyankeshewa. Waziri akwai ce kwai da aka kusa kyankeshewa. Har ya ce haka nan ne ba, dan ka wasa shi dan tsako za ka gani da rai ko, amma duk da haka ba taba ganin kwai na bingira ba. Mutane suka rasa ta cewa. Waziri akwai ce kuna wata rana kuma wani sarki ya tsani mutanen wani dan kauye sai ya kira su yana so ya kashe su amma ya rasa dalilin da zai bayar. Saboda haka ya ce musu kafin wata guda su gina masa gida cikin hawa, ba da kusan sa wani abu sun kare shi ba, so yake gidan da ya talilo kamar tsuntsu, in ko sun kasa duk zai kashe su. To jama'a ko wani ya san hanyar da za su bi su kubuta daga wannan halaka? Sarkin sirka ya ce wace hanya kuma ake nema ga waɗannan? Waziri dama zuwa halakakku ne tunda aka ce musu haka.
waziri aku ya ce to ku bani gari mu gani kuma iya sama masa mafita. Sarki Abdurrahman ya ce an baka. Waziri ya ce sai su ce masa ya shata musu ga yadda za su sa harsashin mu gani in ya shata. Mutane suka barke da dariya, ha suka ce wallahi waziri ba maganin sarkin nan zai haka, inda ya yi shatawa su kwasa gina. Waziri ya ce to kuna hudu, ranar biyar da aka fara daga ɗaya aka yi biyu aka yi uku aka yi hudu aka yi biyar aka yi shida sai aka yi mi hazike faranti ce sai aka yi bakwai. Waziri akwai bingire da dariya har yana hawaye don wannan amsa ta hali. Sarkin sarki ce to mun baka gari. Waziri akwai ce Allah ya baku nasara ku yafi ni, wannan na sa amana. Daga nan ku haɗiya kare na wanda duk ya gano amsar wannan tambaya ya kawo gare ni, na ga daidai ce zan bashi jaka guda. Mutane suka yi ta tafi gaba ɗaya rap suna cire waziri a kula ya yi fas. Sarkin sarki ce sai a daina haka, mu je mu kikkin tsadan gobe mu tashi da wuri. Ya kawo jaka 5 na kuɗi ya ba waziri a ku, shi kuma waziri ya cire guda ya ba Hazik, ya ɗauki kuma guda ya bayar a rarraba gajiyayyu cikin gari sadaka. Za a watse sai sarkin surka dange dariya ya ce waziri waɗannan labarai da aka bayar ni dai da ka kare mun su da waka da abin ya fi sharo ni dai na kan so in ji muryar nan taka mai zaki. Waziri akwai ce kash ina kuma da yau, amma duk da haka yanzu ka shata. Ya karkace kai ya shiga gonarsa. Bismillah zan yabe ka Allah, halika Allah muna yabanka, ka ba mu ilimin tsirar tsara. Haba mutane ku daina ruwa, min ga Allah ya kaddare shi kowa zaba ya zan gabla. Haba shi kiye ku bar butulci, ku daina wargi ku kama hanya, na gaba ba kun mai son baya. Haji ku kunya ta babbiyar ka, abin ga Allah ya kaddare shi ikon Allah kowa ya ja. Ina da kyawun gani da tsari, gani da wayo har da fasaha, gani da ilimi tsintsa abinda na ce ba fari ba, yabo nake yi gunka Muhammad musamman hanyar neman girma. Sai ka wallahi na yabe ka, idan da fari ka yi fushi ne gana durkushe na zo tuba. Tabara kai ne ka daukake ni, in wani zauna yayin min sharri kamar da niyya ta can baya. Akwai sharari, akwai bahili, akwai shaqi, akwai namimi, Allah kai ne ka san kowa. Tabara Allah ka taimake mu, ka shafe laifin da mun ka aika, ka ba mu ikon neman tsira. Tuma sauraron mu da wannan wake daga Waziri Aku muka kawo ƙarshen magana jari ce ta biyu.